Tana zaune sai ta ji gashin kanta ya miƙe kamar igiya, haka aka shiga jan gashin nata da ƙarfin gaske. Ta sa hannuwanta domin ta dawo da gashin nata, sai dai ta yi iya bakin ƙoƙarinta amma hakan ya gagara. Saboda tsananin ƙarfin yadda ake jan gashin nata, hatta fatan kanta gaba ɗaya ta ɗaga kamar za a cire kan nata ma gaba ɗaya. A hankali kuma aka fara janta zuwa sama, wannan gashin nata sai da ya ɗaga ta sama sosai har zuwa ƙarshen ɗakin nata. Kana aka sake ta faɗo ƙasa. Gashin kan kuma gaba ɗaya ya shige cikin kanta, har ta ragowar wanda ya rage haka ya dinga shigewa ciki. Abin mamaki sai ga wannan gashi gaba ɗaya ya shige kan nata ya dawo ƙwal, babu ko da silin gashi guda ɗaya. Ta shiga tsananin tashin hankali, sai a lokacin kuma ta ji wani abu yana tahowa daga cikin kanta. Ta riƙe kan nata tana jin kamkar wani abu yana ƙoƙarin ya fara fitowa, gaba ɗaya ɗakin yana juya mata. Komai nata ya tsaya a lokacin da wannan gashi ya fara fitowa ta kafafun jikinta, kamar irin su ido da baki da duk inda ta ji rauni, haka wannan gashi ya dinga zararowa da gudun gaske, kamun ka ce menene ya cika wannan ɗaki gaba ɗayansa. Ashe duk wannan abu yana faruwa ne a cikin wata kwantena. 'Yan sanda da suka zo bincike wurin suka buɗe suka ja baya da sauri saboda wari na wannan gashi. Da alama wannan yarinyar ta kwana biyu da mutuwa a wurin, hakan yasa duk suka shiga toshe hancinsu. A daidai wannan lokacin da shugaban nasu yake danna wayarsa domin ya kira ofishinsu, sai dai shi bai sani ba cewa wannan gawa ta buɗe, inda abokanayen aikinsa su sun ga wannan abu, kuma suka gaya masa. Sai dai su ma ɗin gaba ɗaya tsoro ya daskarar da su a wurin. Ogan nasu ya juya a lokacin da ya ga wannan gawa sai ya sa ihu, tsoro ya kama sa domin gaba ɗaya ta yi baƙi, kamanninta sun canza. Dukkanin wa'innan jami'ai sai suka gudu suka bar wannan guri. An garzaya da gawar wannan budurwa zuwa asibiti, inda likitoci suka taru a kanta domin yin binciken dalilin mutuwarta. Ɗaya daga cikin likitocin ya ɗauka wani almakashi domin ya yanke wani ɗinki da aka yi a jikin yarinyar kafin mutuwarta. Ya fara kwance wannan ɗinki da aka yi a jikinta domin ganin menene abin da yake ciki. Kawai sai ga wannan gashi ya tofo da gudu ta cikin wannan ɗinki. Da alama cewa gaba ɗaya jikin wannan yarinyar ya zama gashi ne a cikinsa. Jami'an tsaron waɗanda su ba su sanye da face mask suka shiga toshe hancinsu saboda tsananin wari na wannan gashi da kuma gawa. Gashi ne dunkulalle mai yawan gaske aka ciro daga cikin nata. An kira ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke aiki a mutuwari domin ya zo ya ga wannan gawa kuma ya ɗauke ta zuwa mutuwari. Sai dai wannan ma'aikaci shi kuma wannan gashi da aka ciro ya ɗauka hankalinsa, amma ya ɓoye ba tare da ya nuna hakan ba. Waɗannan jami'ai suna ta tattaunawa tsakaninsu na wannan abin al'ajabi da mamaki da ba su taɓa gani ba. Har waɗannan jami'ai suka fara yin sa'insa a tsakaninsu, yayin da shi ko wannan ma'aikacin mutuwari yana tsaye yana sauraron duk bayanan da suke yi. Sai dai shi kuma hankalin shi yana kan wannan gashi, inda ya ce musu kada su damu zai ɗauki gawar zuwa mutuwari. Suka ce masa babu damuwa. Ya ƙarasa cikin girmamawa, ko da ya buɗe wannan gawa sai ya lura da cewa akwai wani abu a ɗan yatsanta, wanda kuma ba komai bane face zinari. Cikin hanzari kuwa ya rufe wannan gawa don kada sauran jami'an su ankara. Da gudunsa ya rika tura wannan gawa yana sauri domin ya isa da ita mutuwari. Ko da ya kawo ta ɗakin da ake ajiye gawawwaki sai ya kasa haƙuri, nan take kuwa ya buɗe fuskar wannan gawa. Ko da ya buɗe ta sai ya lura da cewa har gashi ya fara tsirowa a kanta, bayan ya san cewa lokacin da ya buɗe ta a can babu gashi a kanta. Saboda haka ya ƙara buɗe ta sosai, ya yi mamaki da ya ga gashi ya fito daga bakinta. Sai ya kama wannan gashi ya janyo, sai ya fahimci cewa gashin yana da tsawo. Saboda haka ya tsaya ya ƙwara mata ido yana cewa lallai kuwa wannan fa kamar wata dama ce ta samu a gare ni da zan yi amfani da wannan dama. Ya ce la dubi hawaye yana fitowa daga cikin idanunta. Wannan jami'i ya samu ya gudu da wannan gawa zuwa gidansa. Haka ya naɗe ta cikin wani abu tamkar wasu kaya ne masu nauyi ya ɗauko ba mutum ba. Ya riƙa janta a kafaɗarsa har sai da ya shige da ita cikin gidansa. Wannan mutumi kuwa kakarsa ce ta yanke saƙa, domin dama sana'ar da yake yi shine sai da gashi wanda mata suke yin ado da shi. Saboda haka yake tunanin tunda ya samu wannan yarinya zai yi amfani da wannan dama domin ya dinga samun natural hair da zai dinga saidawa mutane.